To masu saurare dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba a baya mun tsaya a inda. Ita na can gidanmu an kai ta, yanzu za mu je ki ganta. Ummi ta bata amsa cikin dakiya. To anan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Shiru ta yi cikin mamakin kai innarsu gidansu, ita kuma tana asibiti. Abba yana bakin motarsa tsaye suka ƙarasa. Baya Ummi ta buɗe ta shigar da Aisha ta mayar ta rufe. A nan take sanar masa Aisha makauniya ce, wadda ta rasu kuma mahaifiyarta ce. Ba ƙaramin shock ya shiga da jin haka ba. Wani irin tausayin Aisha da ƙaunarta ya ji ya cika masa zuciya. Har suka ƙarasa gida babu wanda ya yi magana a cikin motar. Ummi na riƙe da hannunta suka shiga harfar ɗin Abba, inda gawar inna take. Zaunar da ita ta yi akan kujera, sannan ta zauna ta kamo hannunta ta ce, Aisha, ke musulma ce ko? Cikin mamakin tambayar ta ce, Good. Ummi ta faɗa ta da duban Abba da ke tsaye yana kallon su. Numfashi ya sauke bai ce komai ba. Aisha da ita dai burinta ta ji muryar innarta, ko ta ji ta a kusa da ita ta ce, su waye ku? Ina innar tawa? Abba ya ce, ni ne na buge ku da mota. Innarki kuma yanzu zaki ji inda take. Abba ya ƙara shi magana ta da zama a kujerar da ke fuskantar wanda suke. So yake ya fada mata inna ta rasu amma ya rasa ta inda zai fara. Dan sosai Aisha take ba shi tausayi. Ƙarfin hali ya fara da yi mata nasiha akan yadda da gaddara mai ratsa jiki. Hakan ya sanyaya wa Aisha jiki sosai. Ta nutsu tana sauraron shi. Ganin nasihar ta shiga jikinta yadda yake so. Sai ya miƙe ya kama hannunta da kansa ya kai ta gaban gawar inna ya zauna. A raunane cikin sigar rarrashi ya ce, na san kin san dukkan mai rai mamaci ne. Duk wanda yake rayuwa a doron duniya akwai ranar da dole sai ya koma ga mahaliccinsa. Ina mai baki hakurin sanar miki cewar a hatsarin da muka yi, Ubangiji ya karɓi ran mahaifiyarki. Wani abu Aisha ta ji ya daki zuciyarta tamkar an saka adda an datsa ta gida biyu. Numfashinta ya ɗauke na wucin gadi. Ta daina fahimtar komai. Lokaci ɗaya kanta ya wani irin juya mata. Daga zaunen da take ta yi bayan luhu za ta faɗi. Da sauri Ummi ta yi kanta ta riƙe tana ambatar inna lillahi. Abban su ɗauko ruwan sanyi a shafa mata kamar fata suma. Subhanallahi, Abba ya faɗa. Tare da miƙewa ya ɗauko ruwan a firce miƙa wa Ummi. Da rawar jiki ta karɓa ta shafa mata a fuska. Gauran numfashi ta sauke tare da zabura tana faɗin inna kina ina. Wani mummunan mafarki ne yanzu, wai mun je Kano an kaɗe mikin mutu. Na san ba gaskiya ba ne, ba za ki mutu ki bar ni ba. Don Allah inna ki yi magana na ji muryarki. Kallon Abba Ummi ta yi idanunta cike da ƙwalla ta ce, ina ganin mu bari yarinyar nan ta da cikin hayyacinta. Sai mu sanar mata yadda hankalinta zai ɗauka. Mutuwa ba a shirya mata dakto. A duk lokacin da za mu faɗa mata sabuwa take a gurinta, kuma dole sai ta sani, don haka babu amfanin ɓoye-ɓoye. Haka ne, Ummi ta faɗa tana gyara Aisha zamanta, wanda ke zaune tamkar mutum-mutumi. Cikin sanyin murya ta fara magana. Ba mafarki kike ba mamana. Allah ya yi wa mahaifiyarki rasuwa, gagawarta nan a gabanki. Ummi ta ƙara shi magana ta da ɗora hannun Aisha akan gawar inna. Kuka ta fashe da shi, don zuwa yanzu ta tabbatar ba mafarki take ba, amma kuma zuciyarta ta kasa yadda innarta ta rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take maimaitawa. Cikin sarƙewar harshe. Numfashinta na fita a rarrabe tamkar zai bar gangar jikinta. Jikinta na kirma ta buɗe bakinta cikin rawan murya ta ce, ya Ubangiji, kai gaggawa farkar da ni daga wannan mummunan mafarkin da nake. Na san ba gaskiya ba ne, na san inna ba za ta taɓa mutuwa ta bar ni ba, saboda ta san ba ni da kowa sai ita. Don Allah su waye ku, ku tashe ni daga wannan mummunan mafarkin da nake. Ta ƙara shi magana tana laliban hannun Ummi. Rungume ta Ummi ta yi tana rarrashinta da ba ta baki, amma ba ta fahimta. Babu abin da take ganewa. Da ƙyar ta iya amsa tambayar da Abba yake nanata mata. Daga ina suke? Ya buƙaci ta faɗa masa sunan gidansu don a sanar da ahalinsu halin da ake ciki. Sai ta ce masa ba su da kowa. Daga nan ba ta ƙara magana ba. Duk yadda Abba ya so ya samu wani information ɗin amma bai samu ba. Har yamma ta yi ba a kai inda makwancinta ba. Alhaji Abubakar abokin Abba da ya dawo gidan a lokacin ya ce, ina ganin Alhaji Said a tara jama'a kawai a yi wa matan nan sallah. A kai ta makwancinta. Dare yana yi kuma mun san ba a son jinkirta kai mamaci. Numfashi Abba ya sauki ya ce haka ne. Amma da na fi so mu sanar da 'yan uwanta su zo su ga gawar a kai ta tare da su. To Alhaji Said ina muka san inda suke.
Ita yarinyar nan da suke tare amsa ɗaya take bamu ba su da kowa. Mu kai ta kawai daga baya idan yarinyar ta da cikin nutsuwarta sai mu je a sanar musu. Amma idan ba haka ba, ga wannan sai ta kwana. Cikin gamsuwa Abba ya ce shikenan. Bari na saka a sanar a masallaci. Sai a nemo mai wankan gawa ta mata. Allah ya gafarta mata. Amin. Kasancewar Abba babban mutum ne. Ana sanarwa a masallaci mutane suka fara taruwa a ƙofar gidan. Makwabta mata kuma suka shiga cikin gida. Aisha dai tana zaune tamkar mutumi, ba ta fahimtar komai da yake faruwa. Magana ma in an yi ba ta ji sosai, komai nata ya tsaya can. Wani irin numfashi take fitarwa, da sauri. Ummi na kusa, ita tana tofa mata addu'a. An yi wa Inna wanka an haɗa ta an saka ta a cikin makara. Jiki a sanye Ummi ta kamo Aisha ta tsugunnar a gaban gawar ta ce, ki yi mata addu'a, za a kai ta gidanta na gaskiya. Cikin fitar hayyaci Aisha ta ce me zan ce, ya ake addu'ar? Dan Allah kar ku raba ni da innata. Ku bar mini ita haka ina son ta, zan rayu da ita ko ta mutu. Sai kuma ta kama girgiza kai tana faɗin, innata bata mutu ba. Dan Allah in ki tashi ki ce musu biki mutu ba. Na san ba za ki tafi ki bar ni ba ni kaɗai ba. Ta ƙara shi magana ta da ɗora kanta akan gawar ta ƙanƙame ta. Da ƙyar aka ɗaga ta daga kan gawar, don tamkar mai isko kaya haka ta koma. Maganar wata tsohuwa da ta shigo tana cewa, shi kenan fa rayuwar, yanzu ita ta tafi saura mu. Allah ya ji kanta ya kyautata namu zuwa. Ya sa Aisha sumewa a jikin Ummi da ta riƙe ta. Safa da Marwa kawai take yi a cikin makeken falonta, wanda ya ƙawatu da kayan alatu. Shigowar Baby ya sa ta dakata tana mayar da numfashi. Da mamaki Baby take binta da kallo. Mami lafiya kuwa na ganki a hargitse? Ina fa lafiya Baby? Baki ga abin da mahaifinku yayi ba ne? Me yayi Mami? Taune leɓe ta yi, alamun abin ya dake zuciyarta. Ba kaɗan ba. Ta ce, a nan gidan fa aka yi wa matsiyaciyar matar da ya kaɗe sutura aka yi mata sallah. Maimakon ya kai ta can danginta su yi mata. Ko kuma cewa aka yi don ka kaɗe mutum ka yi masa sutura a gidanka? Cikin rashin damuwa Baby ta ce, to mene abin damuwa Mam? Daga an kai ta ba shi kenan ba? A tsawace Mami ta ce, akwai abin damuwa babba ma kuwa. Ai wa gawar talaka sutura a cikin gidan da nake kice mene abin damuwa? Talaka fa, kin san yadda na tsani talauci da talakawa kuwa? Yadda nake jin tsani talaka a cikin raina. Wallahi da ina da hali ƙasar da nake ciki a zaune ma ba zai zauna ba. Ta ƙara shi magana cikin ɗaga murya. Yadda Aisha ta faɗi babu numfashi a jikinta. Ya tada hankalin su Ummi. Family doctor ɗinsu ta kira su ya ba ta taimakon gaggawa. Har bayan isha'i Aisha bata farka daga allurar baccin da aka mata ba. Sai wajen 1 na dare ta farka da wani irin ciwon kai da nauyin kirji. Har lokacin bata gama dawowa cikin hayyacinta ba. Da ruwan ɗumi Ummi ta goggoge mata jikinta, ta da sauya mata kaya zuwa wata doguwar riga mara nauyi. Ta ‘yarta Munifa da ke boarding school, ta haɗo mata ti mai kauri amma ta kasa sha. Duk yadda Ummi ta yi da ita akan ta sha amma ta ƙi, sai haƙura ta yi ta ƙyale ta. Tun wannan farkawa bata kuma koma bacci ba har garin Allah ya waye. Har yanzu zuciyarta ta kasa aminta in ta rasu. Ta kasa yadda ta tafi ta bar duniya, ta kasa yadda ba za ta kuma ganin ta ba har abada a cikin zuciyarta. Damuwa da tashin hankali mara misaltuwa suka cika zuciyarta. So da ke ko ɗisan hawaye ne ya zubo mata, don ta ji sauƙin abin da take ji a cikin zuciyarta. Amma kukan ya ƙi zuwa. Sai a wannan lokacin ta gane ashe kuka ma rahama ce. Ta yi addu'ar Ubangiji ya ɗauki ranta a wannan daren ita ma. Babu adadi. Saboda bata san ina ne za ta saka kanta ba. Bata san ta yaya za ta fara rayuwa ita kadai babu Inna ba. Bata san ta yaya za ta kula da rayuwarta ba. Alhalin tana makauniya. Ina za ta ga danginta? Ba zai sada ta da su tun da babu Inna. Tunanukan da ta kwana tana yi kenan. Hakan ya ƙara ruricewar ciwon jikinta. Zazzaɓi mai zafin gaske ya rufe ta, haɗe da zazzaɓin ciwon kai. Yadda ciwon ya galabaitar da ita, ko ɗan yatsa ba ta iya motsawa. Hankalin Ummi ya ƙara tashi, ganin yadda take rawar ɗari. Numfashinta na fita da sauri. Adda suka haɗu suka ita da Abba, suna tofa mata cikin ɗimuwa da yadda jikin nata yi tsanani. Ana yin sallar asuba suka ɗauke ta zuwa asibiti. Suna zuwa aka karɓe ta tare da bata taimakon gaggawa. Ganin ta samu bacci, Abba ya koma gida ya bar Ummi tare da ita. Amin Falo ya ci karo da Khalifa. Cikin girmamawa ya gaishe shi. Amsawa Abba ya cikin kulawa. Ya jikin yarinyar.
Da sauki Khalifa, na baro ta ma tana bacci. Allah ya ƙara sauki. Yanzu ya mama ta kira ni. Wai za ta biyo jirgin yar ta zo. Na ce mata ta ce na maka jaje kafin ta ƙaraso. Ta kira wayarka kai da ummi ba ku ɗauka ba. Abba ya ce Allah ya sauke su lafiya sai sun ƙaraso. Amin Khalifa ya faɗa tare da shigewa ɗakinsa. Abba yana shiga faɗin sai tarar da Momi hakimci akan kujera. Yana ganin yadda fuskarta take murtuk, ya san ba kalau ba. Hade ta saye shi ma don ya san neman mafita ne kawai ya kawo ta, kamar ko da yaushe. Sannu Sa'id, ta faɗa cikin rashin ladabi. Abba da ke ƙoƙarin shiga ɗakin sai ya dakata ba tare da juyo ba. Bata damu ba ta ci gaba da magana cikin ɓacin rai. Wai me kake nufi da barin yarinyar can a cikin gidan nan? Gidanki ko nawa? Yayi maganar a tsawace tare da juyowa. Na ɗana ne, ta bashi amsa kai tsaye. To idan kin isa, ki saka ɗan naki ya zo ya fitar da ita daga gida. Saratu, ki kiyaye ni fa da wannan haukan banzan naki. Kar ki kai ni bango, na faɗa miki. Ya ƙara shi magana cikin ɗaga murya mai haɗa da tsawa. Bata ce komai ba ganin yadda ya ɗauki zafi. Kwafa ya shige ɗaki cikin ransa yana mamakin wace irin zuciya ce da Saratu. Ana girma ana hankali da tunanin lahira, amma ita ƙara haukacewa take da son duniya. Da harara Momi ta raka shi. Tsanar ummi na ƙara cika mata zuciya. Don ta san duk wannan abin ita take kitsa shi. Kwafa ta miƙe tana kisima matakin da za ta ɗauka a cikin ranta. Ƙarfe 8:00 Khalifa ya ɗauko ya mama daga airport. Direct asibitin ya wuce da ita. Da kwatancen da Abba ya masa suka ƙarasa har ɗakin da suke. Ummi tana waya suka shiga da sallama. Bayan ta gama ta amsa musu tare da faɗin sannunku da zuwa. I'm sorry, ina waya ni da can school. Ina sanar musu ba zan samu zuwa ba yau. Kin sauka lafiya mama? Lafiya kalau ummi. Ashe abin da ya faru kenan, Allah ya kiyaye gaba. Ummi ta ce amin, abin babu daɗin ji. Amma babu yadda za mu yi tunda Ubangiji ya gaddaro. Ya mama ta ce haka ne, wannan ce yarinyar? Ta ƙarasa maganar tare da tashi ta koma gaban gadon da Aisha take. Ita ce wadda ta rasu kuma mahaifiyarta ce. Ƙarin abin tausayi ashe makauniya ce. Da sauri Khalifa da ya ƙurawa Aisha ido ya ce wa ce makauniya. Ummi ta ce yarinya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki. Allah ya bata lafiya. Ya mama ta faɗa cikin tausayawa. Ummi ta amsa da amin. Khalifa kam kasa magana yi saboda tsananin mamaki da tausayi. Idanun ya mama akan Aisha ta ce, ba a samu ‘yan uwansu ba har yanzu? Ba a samu ba, ita yarinyar da aka tambaye ta tana cewa ta yi, ba su da kowa, amma ta faɗi daga inda suke. Wani gari ne a cikin kanan nan Kumarya. Da mamaki Khalifa ya ce, aiko ina jin sunan garin nan, amma na rasa inda na san shi. Ummi ta ce, abbanku ya ce babu nisa. Tun jiya ma ya so su ji, amma yanayin jikin yarinya ya sa ya ce a bari ta samu lafiya. Sai su ta fara ita. Jinjina kai ya mama ta yi, ita kam ta kasa daina kallon Aisha. Lokaci ɗaya tausayi da ƙaunarta suka cika mata zuciya. Wajen ƙarfe 9 an cire ƙayya ƙanwar ummi ta zo asibitin ita da 'ya'yanta. A kallon farko da ta yi wa Aisha ta ji gabanta ya faɗi ba tare da ta san dalili ba. Ba ta ɗauki hakan da wata manufar ba. Ta zauna aka ci gaba da jajanta al'amarin. Sai bayan azahar Aisha ta farka. Alhamdulillah ta farko cikin hayyacinta. Ummi ta haɗa mata ti ta rarrashe ta. Ta sha kaɗan da ƙyar. Ba jimawa ba ta ƙara komawa bacci saboda allurar da aka mata. Ba ta gama sakarta ba. Bayan kwana 3, jikin Aisha ya yi sauƙi sosai. Ta daina koke-koken da take yi. Sai dai ba ta magana kwata-kwata. Duk abin da aka ce mata sai dai ta gyaɗa kai. Kulawar da su Ummi suke bata ya sa ta fara samun nutsuwa a cikin ranta. Ga Abba ko da yaushe idan ya zo asibitin cikin yi mata nasiha akan yadda da ƙaddara yake. Hakan ya sa ta fara dangana da rashin inna. Amma da zarar ta tuno ba ta da kowa a duniya a halin yanzu, kuma bata san inda rayuwarta za ta kaya mata ba. Sai hankalinta ya mugun tashi. An yi wa inna addu'ar 3 da safe a masallaci, gami da abubuwan tuye-tuye na sadaka. Kafin azahar aka sallami Aisha. Da yamma bayan ta yi wanka ta rama sallolin da suke kanta. Ummi ta kama hannunta suka je falon Abba. Suna zaune da shi da Khalifa suka shiga. Tunda suka shigo Khalifa ya ƙura mata ido cikin wani irin yanayi. Yadda take tafiya da yin komai a sanyi. Shi ya ƙara masa tausayinta a cikin ransa. Akan kafet Ummi ta zaunar da ita. Cikin sanyin murya da ta dashe ta ce ina yini. Abba ya amsa mata cikin kulawa sannan ya ɗora da faɗin.
Yaya jikin naki? Ina fata yanzu kin daina jin jirin da nauyin ƙirjin. Daga masa kai ta yi a sanye. Ciwon kanfa, shi ma ya daina sai kaɗan-kaɗan. Ta faɗa kamar mai koyon magana. Cikin jin daɗi Abba ya ce, Masha Allahu, Allah ya ƙara lafiya. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Gyara zama Abba ya yi tare da fuskantar ta sosai ya ce, Yau kwana 3 da rasuwar mahaifiyarki, kuma har yanzu cikin danginku babu wanda ya sani. Na so a ce mun je garin naku tun ranar da al'amarin ya faru, don mu sanar musu. Amma saboda rashin sanin ina za mu tunkara idan mun je, ya sa muka dakata har ki samu lafiya ki yi mana jagora. Kuma yanzu nake son mu tafi. Ba na son a ƙara kwanaki ba mu je ba. Saboda sanin yanzu duk wani makusancin ku hankalinsa a tashe yake. Da rashin sanin inda kuke. Hawaye masu ɗumi ne suka sauka akan kuncinta. Cikin rawar murya ta ce ba mu da kowa. Ko mun je garin ban san wurin wanda zan kai ku ba. Shiru Abba yana nazari akan maganarta. A hankali ya sauke numfashi ya ce ina mahaifinki? Ya rasu. Ta ba shi amsa cikin kuka. Girgiza kai Ummi ta yi. Ta ce yi haƙuri ki bar kukan haka. Ki yi mana yadda za mu gane. Saboda babu yadda za a yi a ce kuna rayuwa ku biyu babu dangi. Ina ƴan uwan mahaifinki da na mahaifiyar taki. Cikin shashsheka ta ce duk ban san su ba. Ban san inda suke ba. Inna ta kawai na sani. Kuma bata faɗa miki inda suke ba? Abba ya tambaye ta cikin mamaki. Yana masa kai ta yi Ummi ta ce ikon Allah. Ko kaɗai kuke zaune a gidanku kenan? Girgiza mata kai ta yi alamar a'a. Abba ya ce Allah ya kyauta. Amma na kasa gane kan wannan al'amarin. Ajiyar zuciya Aisha ta sauke ta da share hawayen fuskarta. Ta fara ba su labarin rayuwarsa da irin wahalar da suka sha don ta sauƙaƙa musu tambayoyin da suke mata. Bayan ta gama ta ɗora da faɗin, don Allah kar ku mayar da ni garinsu. Wallahi kashe ni ne kawai ba za su yi ba saboda ba sa son mu. Ku bar ni kawai na tafi wani wurin. Ta ƙarashe magana cikin gunjin kuka. Cikin matuƙar tausayawa, Ummi ta rungume ta. Ta da faɗin ki kwantar da hankalinki mamana. Babu mai mayar da ke gurin su kin ji? Ajiyar zuciya ta sauke ta da ƙara fashewa da kuka. Kewar inna da zafin mutuwar tana ƙara cika mata zuciya. Numfashi mai zafi Khalifa ya fesa. Cikin takaicin jahilcin wasu mutanen, daga mutane sun zo garin ku cin arziki, don ba ku san su ba, sai su zama abin muzantawa da kyara a gurinku, saboda rashin ilimi. Abba da yake jin kamar ya zubar wa Aisha hawaye saboda tausayi ya ce, Allah ya ji kan mahaifiyarki, ya inganta rayuwarki har ki zamo abin alfahari. Ki daina kukan nan haka kar ciwon ki ya dawo. Jinjina masa kai ta yi amma ta san ba za ta iya tsayar da hawayen da ke fita daga idanunta ba a yanzu. Aisha, Abba ya kira ta cikin taushin murya. Dagowa ta yi daga jikin Ummi ta amsa masa a raunani. Na'am, kin tabbata labarin da kika ba mu gaskiya ne? Gaskiya ne Abba, idan baka yadda baka je garin ma ka tambaya. Za a faɗa maka. Gyaɗa kai yayi cikin gamsuwa, sannan ya dubi Khalifa ya ce, je ka kira mini Mama da Bibi da Saratu. Cikin ladabi ya amsa tare da miƙewa ya bar falon. Mami na zaune falon tana waya da ƙanwarta. Khalifa ya shiga. Ganin tana waya ya nemi guri ya zauna yana jiran ta gama. Hararar ƙasan ido ta wurga masa sannan ta ce, ina zuwa Khartoum zan kira ki. Ta ƙarashe magana tare da zari wayar daga kunnenta ta katse kira. Abba ne ya ce ki sami shi a falonsa yanzu ke da Bibi. Khalifa ya faɗa a takaice bai jira amsar ta bai tashi ya fita. Da wani mugun kallo ta raka shi. Bayan ya fita ta ja tsaki tare da duban ɗaya daga cikin masu aikinta da ke duƙe a gefe cikin juran umarni ta ce, ke miƙo mini takalmin nan. Jikinta har rawa yake gurin amsa ta da cika umarnin da ta bata cikin sakanni kalilan. Miƙewa Momi ta yi ta nufi ƙofa cikin takun ƙasaita. Da sauri mai aikin ta wuce gabanta ta buɗe mata ƙofa ta fita. Ba tare da sallama ba ta shiga falon Abba ta zauna tana bin kowa da kallon ƙasƙanci. Musamman Ummi da take jin tamkar ta shaƙe ta saboda tsana. Ba taɓa ganin Aisha ba tunda ta zo gida. Yanzu ma bata ga fuskar ta ba. Kasancewar ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ta bai baki ta yi ta duba Abba ta ce, ga na Alhaji, an ce kana kirana. Na ganki ai. Abba ya bata amsa da irin sigar da ta yi magana. To ina jin ka. Girgiza kai kawai Abba ya ce ina Bibi. Ta je gidan Bahijja, ta ba shi amsa cikin taron numfashinsa. Kuma shine har yanzu bata dawo ba. Ga magariba ta kawo kai. Ba ta fuska Momi ta yi ta ce mun yi waya ta ce mini ta taho. Bai bi ta kan maganar ta bai gyaran murya ya ce masha Allah.
mafi yawa daga ahalin gidan nan duk kun hallara. Safwan, Baby da Munifa ne kawai babu. Ya nufasa idanunsa kan Aisha ya ce, dalilin da yasa na tara ku anan shine don na sanar da ku wani abu mai muhimmanci. To masu saurare za